abu na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zamu dauka na abin koyi daga rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam game da matan shi, baya kyamar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kyamar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aswaki, ya karbi aswaki na Aisha ta sa bakinta ta yi aswaki ta wanke ta bashi yayi aswaki lokacin da yazo zai rasuwa da ta ga aswaki ga Abdurrahman kaninta ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ne ta wanke ta gyara ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan dauki aswakin ta yayi aswaki ya bata ta yi aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sha abin sha, inna Aisha ta sha abin sha sai annabi ya sa baki ne inda ta sha sai ya sha. Nana Aisha takan ci kashi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kashin ya sa baki ne in ta sa bakinta kuma ya ci kashin. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam baya kyama iyalan shi. Wani yana kyama iyalan shi ko abu ta taba sai ya nuna kyama inda ta taba, ko magana ko abu ta sama baki sai ya canza waje da zai sha ya sha. Wannan ba koyewa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi baya kyama iyalai. Nana Aisha ta ce kullum kafin annabi fita gida yakan yi sumbuntan matan shi. Don haka irin wannan duk yana nuna cewa annabi sassan baya kyamar su. Annabi sassan yakan yi wanka da iyalin shi, duk wannan ya nuna cewa annabi sassan baya kyamar shi, baya kyamar iyalan shi.